Muhammad na gudu. Na gode. Yawwa, ni ma na gode. Muna neman shawararka akan wa za mu zaɓa 2027 a matsayin gwamnan jihar Yobe. Ga ogana. Wanne kenan? Sai Sardauna. Ok, amma ya kake gani ba matsala. Amma ya kake gani yau aka ce Sardauna ya ci gwamna a jihar Yobe. Ok, amma baka san mutane ɗan abashancin suke wa hasashe saboda wai ya ci kujerar sanata. Kai ma dai ka ce wani abu. Ba shirme ba. Ni ma haka na gani dai. Jama'a ku yi Bar su, kar ma su yi jiki magayi ai. Amma na ji wai a cikin gari, wai kana bayan ɗan abashan can. shirin wannan ba ni ba. Wa sarki, ni ma dai na san kanka baya murfi. Ok sarki, amma a matsayinka na celebrity a jihar Yobe kuma mawaƙi na siyasa, wani kira za ka yi wa al'umman jihar Yobe akan ɗan abashan can? Jama'a ba da kowa. Ok, amma fa ka san wayancan mutanen ba su son wani ya yi gwamna a jihar Yobe in ba ɗan zon nasu ba. Mu ne ba su ba. Allah ko? Allah ba su kai ba. Gani ma ka ƙara min ƙarfin gwiwa na akan yaƙin neman zaɓen Sardauna 2027 insha Allahu. Ok, amma zan yi tabbatar cewar kai ma za ka yi Sardauna Kuri'ar babana. 2027 insha Allah. Alawan Sardauna. Ok, na ji kuma na gamsu. Yawwa, Mahmudu sarkin waka na mai malabuni, za mu rabu a nan sakamakon ba lokaci, amma wani sako za ka ban in miƙa Sardaunan bare. Na gaishe shi.